ni ba na sa littafi a karatu ai, duk makarantar da je ba na sa littafi, ba na sawa. Zan kawai zauna in ji me ake cewa. Yawa zan sai littafin kuma inda je gida kuma sai in buɗe in yi nazari. Sunana Zakariya Sa'idu Zakariyya, kuma an haife ni a nan wata tsangaya da ake ce mata Kandi a nan karamar hukumar Dutse. Shekara ta kamar shekara ta 1960. Al'adar tsangaya an ce tsangaya da ma inda an tarno don karatun allo kawai, karatun alkur'ani zalla. Saboda haka wannan ita ce ta hana mu ma samun damar yin karatun firamare. Tunda iyayen musu Qur'ani suka sa a gaba, kaga ba za su samu makarantar firamare ba. Ban san lokacin da fara karatun allo ba, ban san lokacin ba. Kuma shi na tashi ina yi har tsawon shekara 17 ina yin wannan karatun Qur'ani nake yi zalla, sai dai in sauka in dawo aiki na kenan. Kamar abin shekara ta 1970 daidai, to muna nan Kyansha, wani ƙauye ana karamar kuma ta kai a yanzu. Da shekara ta dawo muna nan Wurnawa, to daga nan muka tafi birnin Kano. Daga nan kuma ina birnin Kano sai dai in zo gida ganin gida an koma, in zo ganin gida an koma har shekara ta 1978. Daga nan kuma na bar nan na tafi Bauchi. Kaduna na je shekara ta 1980 daidai a Kaduna. Saboda haka nan kuma ina Kaduna ila har zuwa shekara ta 1984. Wannan aiki na gasa allo, sai kuma littafan ilimi, karatun zaure kenan. To saboda haka shekara ta 1980 din nan da 4, to a lokacin nan ana yin jarraba a wata makaranta a Kaduna, Sardauna Memorial College. Aka ce za a ɗauka jarraba zuwa ATC Katsina. To tun da Kaduna gidan kowa ce, saboda haka sai na je nima na ɗauki jarrabawa kuma sai na ci daga 84 din nan kenan. To daga nan muka tafi Katsina, kuma akan mu aka fara shekara 6. Saboda haka sai da ni shekara 6 a Katsina ina karatu, karamar sakandare da kuma babbar sakandare. Kuma a wannan shekara aka fara rubuta mu wani abu mai suna ABCD. Ina da shekara 24. To babba dai shine shi malam Shaka Muhammad Gumi, Allah ya ji kansa. Shine babba, shekara ta 10 a gabansa. Don a Katsina din akwai akan yi fasin ina masallatai da azumi, amma bana zama. Muna karatun da an yi hutu zan zo nan gida an gaida mahaifana, daga nan kuma zan koma Kaduna wajen malam. Har abin da za ce ga masallaci ka rike tafsirin azumi. Akwai lokacin da sai da na fara, sai da na kwana 15 na ji abu ba zai yi ba. Na ce da malam ko Musa, na ce gaskiya malam ba zai yi ba. Me ba na ce Kaduna zan tafi. Duk karatun da ne babu inda nake jin na yi karatu na ji daɗin sa na ƙaru da shi kamar wanda ne shekara 10 a gaban malam. Ni ba na sa littafi a karatu ai, duk makarantar da je ba na sa littafi, ba na sawa. Zan kawai zauna in ji me ake cewa. Yawa zan sai littafin kuma inda je gida kuma sai in buɗe in yi nazari. Saboda haka ban sa kowane littafi ba, illa aka watan da littafan da yake sannu ne, ko dai tafsiri ko karatun hadisi galibi, tunda su ne abin da Juma'a da abin da, sai kuma karatun da ake a gida. Shi kuma dama wannan karatun zaure ne, littafai ne kowa zai zo da nasu ya karanta. Wannan kuma tunda mu ba kuɗi gare mu ba galibi ba mu da littafi, amma za mu je mu kwanta mu ji me ake cewa. To daga nan kuma sai shi ɗalibinsa, babban ɗalibinsa Malam Abubakar Abdulkarim, shi limamin muke na Tudun Wada, wanda yake shi ma gaskiya al'amari mun karu da shi kwarai da gaske, don mutum ne wanda yake karatun fiqihu a zaure a Zaria. Ya kai shekara 25 a Zaria, ba abin da yake banda karatun zaure. Na karantar a firamare, na karantar a sakandare, a yanzu ina lecturing a Ringin. Yawa kuma tun da na zo nan Jigawa dama da O level kuke cewa lokacin na gama sakandare. Saboda haka anan na yi NCE a Gumel, a Kano ne digiri na farko, a Sudan ne digiri na 2 da na 3. Za a samu mana, shi Qur'ani ka san kowa da irin
surar da za ka yi sauƙinta, wani kuma shi kuma ita abin da zai sha wahalarta, wanda yake har yanzu ma ina shan wahalarta har yanzu, ba wai wancan lokacin ba. Har yanzu wannan izawaka sura ce wadda take ne ta neman gizo har yanzu. To me zan yi wannan karatu? Ko dai littafi yana hannu ko na buɗe kwamfuta saboda karatun. Sai da kamar yadda na gaya maka bana in lokacin labarai galibi to na kan tsaya kuma in ji saboda in ji a duniyar ta kwana ya ake ciki. To abincin mu dai to miyar kuka shine abincin mu, shine wanda na fi so. Yau in ina da kuɗi zan iya kashe masa kowane irin kuɗi a abin nan saboda ya daɗi. Yanzu tana na ita wadda ta Katsina wadda muka zo da ita tana nan, ta zama yar Jigawa, kuma anan na aure yanzu ina da biyu yan Dutse, kuma Allah ya arzuta da ya 18 da su tare baki daya.